Ɗana me kake jira har yanzu baka tafi makaranta ba? Ɗana. Baba ni fa abin nan naka na ban mamaki. Wai a ce mama ta mutu amma an ta raba mana gado. To ni fa so nake a raba mana gadon mu kawai a bani kaso na in wuce. Kai ɗana ai raban gado sai in ni na mutu ne sannan za a raba gado ba sai in kai mu uwa ce ta rasu ba. Yaro ka bari tun ranar da na mutu za a raba gado a baka kasan ka amma ni ban mutu ba za a raba gadon ba yanzu. Shege baba me yasa baka mutu mutuntun? Ni fa gaskiya na gaji da cin tuwon dawa. Shege dan iska to kashe shi ka hutan ubanka daman in uwa ta mutu uba bai mutu ba raba gado ake dan ubanka. Oke ai bayani za kuma ashe uwa ta mutu uba bai mutu ba a raba gado. A'a to ai ne ban sani ba tun dama shi yasa na dame ku a raba gado ashe sai uba ya mutu. To da gaskiya kai uba kai sauri ka mutu. Ni dai kun ga tafiya ta.